Taskar Al'umma TV tasha ɗaya tilo da ke kawo ku labarai na duniya na gida da na ketare daban-daban da ɗumi su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Jama'a, cikin wani saƙon bidiyo da Abulfathi Attijany ya saki, wanda ya kira shi da raddi zuwa ga Dr. Mansur Sokoto, wato shehu malamin nan da kuma ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau, wanda ya ringa sukuwa da zamiya akan mutuncinsu da muhibbarsu da kuma darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu, kamar Dr. Mansur Sokoto darajar ilimi, bangaren boko da addini da Allah ya masa. Muhammad Lawan Gusau shi ma bangaren ilimin na addini da na boko da kuma rufin asiri da Allah ya masa da sanin manyan mutane da kuma matsayin da ya taka, amma duk bai duba wannan ba, ya kira shi da wasu kalamai da ba za mu iya maimaitawa a cikin wannan tasha ba. Duk da kasancewar insha Allahu da zaran kun ga wannan bidiyo ku duba kasan shi za mu kawo muku wato bayanin da shi Abulfathi ya yi na caccakar su. Wannan dai yanzu mun naɗo muku muryar Muhammad Lawan Gusau domin ku ji ta bakinsa. Wani Dr. Mansur ne, Professor Mansur a Sokoto. Na'am. Sai kuma ni Lawal Muhammad Gusau. Na'am. Amma sai can kusan ƙarshe sai ce wani wawa ya ji ya rubuta wasiƙa. Na'am. A kan Rahama Sadau. Na'am. Wata yarinya yar wasar Hausa da ta fito. Na'am. Mu ba mun ce ta yi laifi ba. Na'am. Amma ta dalilin ta wani ya samu kafa ya zaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Laifi na Allah yana yafewa, amma laifi na manzon in ka taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yafewa. Na'am. To a cikin bayanin sai kira ni dan iska, ya kira ni mai neman suna. Na'am. Kuma ina neman kuɗi. Na'am. To na riga na shirya dukkan takarduna. Na'am. Na tura masa. Na'am. Na yi tafin takarduna na tura masa ta social media, ta Facebook ɗinsa da Twitter ɗinsa. Na'am. Ina kuma lokacin da tura masa yana online ya gani. Na'am. To babban dai sakona a wajen shi. Malamai da yake zagi irin su Sheikh Aminu Jin Daura sauran ulama uɗi. Na'am. To ina so ya san cewa a gidansu a Bauchi. Na'am. Da ya tsaya ya ci gaba da nema mahaifin shi, yi ma mahaifin shi addu'a Malam Mudarris. Na'am. Domin Malam Mudarris mutumin kirki ne, mutumin arziki. Na'am. Yanzu Allah ya jarabce shi da ciwon ido, ya sanon ta wuce yana da ciwon makamta. Na'am. To shi wannan yaron na shi yana takama duk Bauchi. Ko gidan ɗayan Bauchi ba su kai gidansu daraja ba. Na'am. Ina son faɗa mishi ni mutumin Zamfara ne, mutumin Gusau. Na'am. Ya je Gusau. Na'am. Tudun wada. Na'am. Layin Premier Road, tambayi gidan Malam Musa Gogo, gida ne wanda sama da shekara 70. Na'am. Nan ne gidanmu. A yanzu in nan da nake magana da taskar al'umma. Na'am. Akwai sama da ɗalibi 100 a nan na karatu. Na'am. Da basin min ara alin lanja ya kureje kuma ya tambaya a lokacin da na yi karatu tsakanin 1978-79 har zuwa 1982 da na sauki alƙur'ani. Ɗalibai mun kai mu 100 da wani abu, amma shi tambayan a ba shi tarihin rekod ina a makarantar. Kuma ko da na tashi gidanmu na ga ana waziya. Gida biyu ne a Gusau, da gidan Sheikh Balarabe Zawiya Gusau, da gidan Malam Musa. Akwai alaƙa ta tsakanin iyayenmu da kuma gidan Malam Alhassan, wa'annan da kuma Malam Isa, shi ne limanin sai liman Isa. Wa'annan malamai shekara 40 in kai magana su a Gusau, to an rufe magana. Duk darajar gidan Malam Mudassir ba ta kai darajar gidan Malam Musa ba, ba ta kai darajar gidan Sheikh Balarabe ba, ba ta kai darajar gidan Malam Isa ba, ba ta kai darajar gidan Malam Alhassan ba. Dan Bauchi ne shi, Bauchi ya je kusurwan fada,
ya tambayi malam Isa in gaya malam Isa mai wankin hula. Malam Isa ta bashin mahaifiyata ce. Shekara 32 na zuwa Bauchi. Na zauna Bauchi. Dan gefen kusurwan fara duk dangin uwata ce. Mahaifiyata mutuniyar Gombe State ce. Na aka haife ta a nan Allah ya mata rasuwa. Allah ya jikanta. Tana inda aka rufe ta tana makabarta ta hanyar kalcin. In ya je ya tambayi masu kula da makabarta cewa Allah akwai wani bawan Allah da duk wata uku yakan zo ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa kuma ya sayi ba bayan Allah addu'a kuma in ya tadda an kawo gawa da shi za a yi kuni ya tambayi wa'annan ana kiran masu aikin kabari mai kula da makabartar mala abare yarba abare to ni na gama da mahaifina lafiya na gama da uwata lafiya shi ya roki Allah ya gama lafiya da mahaifinsa sakon da ke so ita masa kuɗi da yake magana cewa wai ina neman suna ko neman kuɗi in Rahama Sado ta ba shi kuɗi to ya shirya shari'a ya gani da shi daga nan tun daga kotun tafi da gidanka zuwa magistrate court zuwa state high court zuwa court of appeal zuwa supreme court zuwa ECOWAS court a kan ɓata mun suna da ya domin a cikin kalmar shi ya kira da iska a cikin alkur'ani gaba ɗaya babu inda Allah zagi wani sai tabbata da abin da Allah ya la'anci Abu Lahab. To ina son in gaya maka cewa ba zai san ran da zan shigo Bauchi ba. Duk sanda zai gani ko gidansu a Bauchi. To zai gani tare da hukuma domin ni dan Najeriya ne mai bin doka da oda. A cikin wannan jawabin da ya kira da a yi zanga-zanga. Ba wai magana tsara ba. Irin wannan abin da ya kawo matsala a jihar Kano na Yalagari. Rashin ba a samu wani ya rubuta ma hukuma ba. To shi ne ya kawo wannan matsala. To wannan abu mu tsaya mun duba mun ga cewa yaushe aka fitar kimar yan asarar nawa aka tafka. Kuma ana neman a kama shugaban kasa Muhammadu Buhari. Sakon kasa domin kada ya gama wa'adinsa. To ƙarshe ai malamai aka nema wai dan malaman da yake zagi to aka nema. To su malamai in sun kyale shi ya tuna abin da ya ma Abdul Jabbar Kabara. Abdul Jabbar Nasir Kabara ba? Alhamdulillah. Ɗalibansa 'yan shekara 12 duk aya ɗaya sai suka fasara mai ita ƙarshe suka kira shi yana Abulfathi Attijany da suka kira shi Alfasadi. Alfasadi. To don haka Alfasadi. To dai ina son gaya masa. Yana cewa wai ba mu za mu zaɓa mara masa da ba. Ai ba mun ce na sake faɗa ba mun ce talabi ba. Idan ta zo gaban 'yan sanda za a kai ta ne wurin alƙalan shari'a musulunci. Su kuma su liƙa mu wa'annan malaman su yi fatawa. Idan malaman nan suka yi fatawa idan har ga Allah har ga zuciyarta ba ta yi da wannan abu da zai domin Allah na amfani da zuciyarka sannan sai a ɗauki wannan fatawar ta sai a bashi ɗahiru Usman Bauchi da sauran majalisar koli ƙarƙashin jagorancin mai alfama sarki musulmi amma ɗahiru Bauchi shi ne wannan zai fito wa ɗamin duniya cewa abin da suka gani cewa babu inda ta mutu ce ta roƙi gafarar Allah ya fi mata. Na kalubalance shi a cikin Bauchi ya gwada min gidansu. A cikin nan gidansu gidan malam Mudassar. In akwai almajiri uku, duk darajar gidansu ba ta yi darajar gidan ba. Sannan in yana jin shi malami ne kawai mu je kotu. Ina roƙon shi da Allah. A haɗa mu da manyan malaman nan da yake zagi. Mu yi muƙabala ta alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisi akwai wanda ake kirkira akwai maudu'i akwai kasunan dai. Zan ɗauko maganar wani malami Allah ka ji kanshi Sheikh Jafar Mahmud Adam.
ya ce duk duniya ba inda ake cin mutuncin alkurani na Najeriya. Ko fara karatu gaba malami da ya dan tsinci abin da sai zo buɗe da fara karatun alkurani. To su ne irin su wannan Abulfathi Attijany. Allah ji kan kuma Sheikh Awwal Albani Zaria. Lokacin da yake ba su Muhammad Yusuf shawara su ɗauki matakin doka da yanzu nake so doka. Suka ce za su ɗau makami. Wani ya ci kwala shi sai wani ya ce kai ba ka ci kwalan malam sai Awwal Albani ce a kyale shi karatu yake da shugaba amma in rashin kunya ce ni ma na iya. To sako na gare shi malamai sun kyale shi amma ni kudin da an saurara masa da to ya shirya kuma na yi mamaki gidan da yake inda ya yi wannan bidiyo a cikin gida ne ga falo ga kirkin tiles kana gani kamata ya zo majalisi ga ɗalibai malamai kamar yadda sauran malamai suke shi ne wanda ya faɗa duniya amma ka shige cikin gidanka ka zo ka ja min abin da ake ce ma defamation of character an insult ka ɓata min suna ka zage ni akan wata da ta zo ita ma kaddara ce ta fada domin dukkan mu babu wanda wajen jarabawa haka ne ba ce manzon Allah sallallahu alaihi shi ne Allah ya tsare shi ya koma ya karanta alam national laka sadar wannan na ba shi da wannan ayar to in malamai sun ɗauka ni ba zan ɗauka ba shari'a shirya ina son ya yi mu wannan gidan kuɗi tun da ya ce neman kuɗi ke ya yi masa kuɗi mu je gaban Sheikh Dayar Usman Bauchi in biya shi sannan kuma shekara tun ina ɗan shekara 18 nake a cikin gwamnati duk wani abu da zai kawo na taka doka ko ɓata doka ina ƙoƙarin in kiyaye yau ina da shekara 50 a duniya idan yana takaba shi masoyin Shehu Ibrahim Niyaz ne gidan da Shehu Ibrahim Niyaz ya zauna a nan na zauna shekara 10 shine gidan Alhaji Mai Gemu Gusau uba yake a wajenmu Alhaji Mai Gemu Gusau Alhaji Kalla Ukur mutumin Jos zamanin gawan su ne suka kawo Sheikh Ibrahim Niyaz a Habad Bakola a tarihin Lagos ba a tarihin Habad Bakola ba sai da Shehu Ibrahim Niyaz ya tsaya ya zo Najeriya. In ka shiga wannan gidan akwai karfe da aka sa alama. Duk wannan gidan tun da na zauna shekara 10 babu ran da take wuce ba a wajiya ba. Sannan kuma Allah ya ji shi wannan kalifa Shehu Ibrahim in ya su waje da su wata 2 da wuce. Ga hoto na nan da shi a bedroom din shi. A Madina ta kaula sadda muka je muka ɗauko shi. Sadda wani amini na mai suna wani mabu da bayan Shehu Gusau ya gyara nan zawiya Gusau ya yi masu sama da ƙasa gini wanda ya yi ginin da ya kashe kuɗi kusan miliyan 100 sama da ɗalibi 400 suke kwana a wurin akwai asibiti a cikin wurin akwai toilet aka rarraba masu shine aka ɗaukar Shehu Ibrahim wannan kalifar Ibrahim ya da zo da Allah marasuwa wata 2 wanda wannan ya gada na yi wanke mishi kaya ya je ya tambaya gidan mai je Musau akwai wani bawan Allah ana ce shi Ahmadu dan Gana idan ya fara guga kayan Shehu tun karfe 9 na dare sai ya kai asuba kayan Shehu shin set 10 da ƙyar zai goje set 2 in ya gama mukan je har suru lerin masha kilo mu je mu kai ma Shehu kaya Shehu ya sa mana albarka kuma ya ɗauko kuɗi ya bamu to da haka shi bai ma san Shehu ba shi yasa ga da na tura mishi hoto na da hoton Shehu
kuma da muka je Madinatu Kaula a Senegal da ake saukar da manya-manyan mutane kamar tsohon sarkin Kano wanda yake zuka ribar Tijjani na Afirka a nan wurin aka saukar da mu mun ɗauko ma shehu shata fly tun daga Madinatu Kaula zuwa Abuja Prado mota da ta ɗauko shi kamin ta kawo tafa ta lalace aka yi sauri aka buga waya aka kawo da sabuwar Prado ta zo ta wuce Kaduna wanda ta lalace a Kaduna aka yi waya kuma aka kawo ta Prado shehu haka ya isa Zamfara ya isa Gusau inda shehu ya sauka ko da aka duba an manta kayan shehu a airport haka buga kira teloli aka zo aka nemo irin shaddodin da shehu ke sa aka ɗinka ma shehu suka kwana aka biya su da safe shehu ya zo ya buɗe kamfani da muka samu ma ma'aikata wanda shi aboki na gina na aluminium kamfani yana nan kusa ga police secondary school muso a nan damba bayan ya gama kuma ya je buɗe wannan wurin ya sa albarka sai shi Ibrahim shehu ya ce ya miƙa wannan aikin zuwa ga mahaifin shi Alhaji shehu shehu ya ce Allahu akbar ya yi jinjina ya ce to alhamdulillah so da haka idan malamai sun kyale shi to ni yanzu ya shirya Bauchi da ba shi ni ma bangaren uwa a cikin Bauchi yau zan iya tsere dan uwana takarar gwamna akwai yan uwana da suke aikin gwamnati a cikin Bauchi a Gombe haka to da haka to Allah da annabi irin wayannan ne wannan koyar irin su ne wannan cikin almajiran malam Yusuf ne a je a bincike shi National Intelligence Agency ta bincike da yake kudda da kudinsa wanda ake cewa NIA abin nan Nigerian abin nan da Director of State Security Service SSS su bincike shi Defense Intelligence Agency su bincike shi Nigerian Police su bincike shi Nigerian Army under DMI Department of Director of Military Intelligence su bincike shi yasa bai je masallaci zai boye a gidan shi kowa ya ga abin da aka yi ma ire-iren su a Dubai wanda aka ɗaure su 7 to don haka wannan mutum turet ne a barazana ne ga tsaron Najeriya da kuma addinin musulunci sannan na son gaya masa kai ya ɗauka cewa can tsaron Rahama Sadau a cikin wannan shekarar 2020 na shiga ashe idan yana yi don neman suna ko da neman kuɗi lokacin da Ibrahim Rufai Dizel ya fidda bidiyon tsiraici na Maryam Boot duk faɗin arewa babu wanda ya magana ni ne na jagoranci na janar kai Ibrahim Rufai Dizel kotu karkashin lauya na Abubakar Ashad Anko a nan Federal High Court of Nigeria wata ke zaune a yanzu mun yi zama yanzu ya wajen shari'a tana kotu a cikin wannan shekara ana cikin wannan abu sai ga shugaban hukumar kwastam dattijo wanda rayuwar shi gaba ɗaya ƙasar mai bauta ba baba Hamid Ali ya aure domin ba aure ne ba auren nan da ya ma Allah ya ma matar shi rasuwa da shekara 2 bai dace a ce dattijo bai da iyali ba da yin auren wani wai shi Zubairu da Lasu Malami ya fito cewa ya kashe mata miliyan 9 da wani abu ya biya mata kuɗi zuwa Dubai zuwa Ingila zuwa waye ko shi aka yi ma wannan abun kana auren mace wanda ce ya biya mata me yake ni wato ya zo sai da ya gama yawon banza da ita ni ne na jagoranci wannan cin mutuncin da aka wada tijo na je kotu Zubairu Alhaji Malamai ya to ƙarya ta kansa duka cikin wannan shekarar ana cikin haka sai ga wani yaro ya yi wata take daga Yobe ya zo Kano ganin Maryam Yahaya tana labarin ya zo duk inda ya san zai ganta ya je bai ganta ba yana ta gaya mutane zai sha maganin fiya
ƙarshe dai ya sha ta samu labari kwana ɗaya kwana biyu don kwana hudu sai dai ba su ni ni kai ƙararta a nan federal high court mun yi zama na ɗaya na kotu mun yi zama na biyu jiya alhamis muka sake zama kotu ta ba mu oda a je a banna wannan kan ma da an kai mata bata zo ba yana na hannun lauya na abubakar a shat ranar manda ɗin da Allah kai mu ran 16 ga wata za a ce a manna wannan abu a wajen cikin dai wannan shekarar magana Aminu Sharif ta zo femi falana suka shigo me ya hada mutumin da bai da banzancin bai zada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bai zada addini mu ya kawo shi cikin al'amarin addini musulunci nan ma a ƙarƙashin nan ma na tukuɗi lauyoyi na abubakar a sha ce su bani shawara suka ban shawara ita na bi na zo Kano da kaina na zo na samu a tona janar na Kano State barista Muhammad Lawan cewa a ba mu dama kuma an ba mu damar 26 Oktoba aka zauna aka abinda ake ce ma case of mentioning 26 ga wannan watan za mu sake koma kotu wanda su fi falana sun haɗo da wani kes ɗin kuma Umar Faruk amma muna godiya ga lauyoyinmu na arewa musulmai da ba sa bakin su kuma ba su ba su gudunmuwa ba sai sa zaban da aka yi ran 26 ga watan 10 kotu ta ba gwamnatin jihar Kano karkashin mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma babban lauyan gwamnati Attorney General shine barista Muhammad Lawan oda cewa a yi sabit ɗin ta Koriya dan babu wani ofis ba da suka laka shi a nan arewacin Najeriya inda za a yi sabit ɗin su duk da cikin wannan shekara kuma wata yarinya mai suna Fakariya Hashim wadda take zama a Ingila ya ce ga marjayi Abdullah Hashim OFR wanda rayuwar shi gaba da kasar ya bauta mu Najeriya na san shi a Lagos lokacin muna neman Allah ya shirwa mana asiri kuma muna cikin wani asirin nan yana Director General Ministry of Petroleum tun zamanin Dr. Ruwan Lukman har zuwa Abacha mutumin dan ya taimaki addinin musulunci kuma ya taimaki mutane to yarsa ta zo abin kunya Yahuda suka hure mata kunne da ni zo ni yarsa ni ɗaya na shiga ƙarshe wa sake shi Fakariya Hashim sai ga shi kuma da aka zo na yarsa su kuma ta shiga yanzu haka na shigar da complaint ɗinta koke ga NIA cewa su bincike ta da SSS da na ba ambasada na Amerika na ba ambasada na Ingila na kuma sanar sauran ƙasashen Laraba cewa wannan yariyar mai suna Fakariya barazana ce ga tsaron duniya domin ba ma fatan abin da ya faru na Faruk Abdulmutallab da sake faruwa to duk wayannan abubuwa ba a gani ba sai na wata Rahama Sadau wadda aka haifa unguwari wanda a unguwari ne akwai gida mai gida number 16 Gwari Christian gidan Alhaji Bala Waiman Alhaji Bala Waiman uba yake a garin na ina maka magana 1989 ba ma a yi Rahama Sadau ba na san inda Rahama Sadau ta yi aikin wanke-wanke inda muke zuwa cin abinci mu zo muna yan makarantar mun dawo daga Lagos to da haka idan Rahama Sadau ta ba shi kwangila to wallahi kwangilar ta ba shi ya ci amma in malamai sun kyale shi to idan bai san waye na wani Muhammad Gusau ba ya bincika kuma ina son ya ma gidan shi kuɗi idan inda masallaci da sai in kyale shi amma bai yiwa ka shirya cikin gida cikin falo kana zagin mutane to wannan gidan ya mashi kuɗi ni kuma wallahi in ya mai kuɗi gobe ina biyan gidan nan kuma in na biya to Allah a mai da shi Islamiyya school ina da fatan ya ji wannan sakon sai abu na ƙarshe nake so
don Allah don annabi dukkan wanda takarda da rubuta domin ni ba zan baka lokaci na irin shi ba wanda za ina takin a waya takarda ce na rubuta da suna da address ina in yana son gani na yanzu address ina da gani na gida na Abuja da nan in kuma Lagos yake so gani ya je nan Banayin Ajayi Close Ogundana off Allen Avenue Ikeja capital in Lagos State ko ya zo Kaduna duk wanda ya tambaya ya zo nan ba 9 West College Road zai same ni to da haka bai ma san abin da an musulunci ba su ne wayanda ake faɗi suna sallah kamar aikan nasu kawai ya zo dukkan na kalli YouTube ɗin da ya yi dukkan hadisan da babu hadisi ɗaya da ya jawo ba aya guda da ya ja sadaka na kame kamar mutum da yana Kano yana kofa nasara sai ya jumping ya koma wannan wurin to dukkan abin da na shi kame ne to da haka ina sake maimaita masa cewa duk darasa ke je ya tambayi magana ta ƙarshe wayanda suka gaji halifar shehu balarabe Allah ya ji kan malam mai nasara Allah ya ji kan malam murtala yanzu da ka atiku balarabe shine shugaban zawiya na Gusau ya je ya tambaye shi waye Lawal Muhammad Gusau na bar shi da wannan a baya sani to Allah to Allah cikin kadarorinsa kada sai ya bari sai Allah ya mahaifinsa da su an raba gado amma shi amma ya je ne ina ganin Allah ya kama lauyoyi hayya kuɗin da za su ci abinci don haka na rantse da Allah da annabi kamar yana alƙawarin cewa in kuɗi na za su kare a dukiya ta wajen raba gado wallahi tallahi wannan Abulfathi Attijany malamai su kwantar da hankalinsu Allah ya kawo wanda zai share masa waye ya je ya tambayi tarihi rayuwa ta gaba daya jihohin Najeriya ɗaya ne babu inda fahimcin da kuma na wini ya je duk wani siwuti ya je ya bincika kuma ban taba kwamitin kiran a rayuwata ba don haka na bar shi da wannan kuma kwan gida da a sa hannun Rahama Sadau ya ci kuma Rahama Sadau mu kariya muka ba da dan da ta fito yanzu da Allah zai sa abu da jama'a za su mata kariya ne muka bata to wannan shine sako na za wajen Sheikh Abulfathi Attijany da fatan gaskar al'umma za su ido wannan sako wurin al'umma ina fatan na gode assalamu alaikum to masha Allah